Oh baby, ai ban baki labari ba. Wato da na jarabawa daɗi na yaga ina da kokari ina da zaka. Kawai ya zan kan biza aka yi ni makaranta asiri. Nan ma aga ba za ke bari nan ma aga ba za ta yi ba. Kawai aka tafi da ni Morocco. Morocco nan ma naga yani bai burge ni ba. Kina ji? Kawai ya dauke ni mai University of America. Ina ga ya kai zagaye kasashen duniya. Kai ki so ki ga yanda su sharukan suke roshin akai na sun ga babban yaro. Ke ba ki ga su tun ba. Ina ganka ai ba ki kai wata ba wanda zai kulawa sai. Assalamu alaikum. Za ka kai ni? Abba wannan abu ne mai sauki ai. Abba. Idan ka kare zagaye. Ta gurin. Me kake a nan gurin? Malam waye tuku a nan gurin? Waye tuku a nan? Ka zo nan. Me kake a nan gurin? Wallahi da ma gogo ta aikin da zan siyo mata ajini moto. Sai da kawo nan kake wani shirme? Kantin dan jumai. Tunda kana nan ka zaka dauka ice kawo nan kana hirme? Tafi daga